A Nino Algazar Ventures, na muku albishir da buɗe sabuwar duniyar akwatuna da abayoyi. Daga kima, darajar ki, tare da bambancewa ta wajen amfani da akwatunan gayu irin su Hello King, akwatunan Red Sea, jakunkuna da akwatunan Daisy. Muna da Roncato, Victoria, har da Fairy Cade. Aminu Algazar Ventures ba mu da sa'a bangaren abayoyi domin mu ne jagaba a abayar Turkish, kimono, jallabiyar maza, sannuwan gado, Dubai abaya, Cairo abaya da tasawuf. Hanzarta wajen mallakar naku cikin sauki a sabon shagonmu da ke sansanin Alhazai a Kano ko shagonmu da ke lamba 567 Sadiq Plaza Arkila Kalambaina Road a jihar Sokoto. Ko a reshenmu da ke lamba 42 Isa Keta Road Cooperative Plaza shago mai lamba 17-19-21 a jihar Kaduna. Ga shagonmu da ke Bakeji Road of Unity Bank a Yola jihar Adamawa. Aminu Algazar Ventures, a daɗe ana yi sai gaskiya.